kallo da masu sauraron mu. Sai kuma masu kallo da masu sauraron mu. Ko da yaushe sunana Adam Abdullahi Zango. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku shirin nan mai kayatar da ku mai suna Asin da Asin. Yanzu muna cikin season 2. Mun kawo muku episode 1 yanzu. Mutane suna ta korafi saboda mun yanki dan wani abu dake cikin film din mun yi talla da shi. Wanda kuma aka ga Abdulmalik na cikin film din yaron gumi Amira kuma mutane suna ta kaza har an fara haka Hausa film sun fara runguma kaza da kaza ilimi ko gine inji ba haushi abinda baka da ilimi a ciki bai kamata ka tsunduma ciki ka ce wai zaka fada wa waɗanda suke ciki cewa ba su daidai ba saboda baka san yadda aka yi action Amira Abdulmalik ya runguma ba kanin sa ya runguma mai suna Ismail Fish ya saka kayan mata kuma muka dauki wannan sa ya runguma mai suna Ismail Fish ya saka kayan mata kuma muka dauki wannan zamu yin abubuwa da yawa irin waɗannan wanda ba za ku sanya aka yi ba su dabar ne so amma ba kowane lokaci ne idan aka yi abu sai an fito an nuna mutane yadda aka yi ba wannan dalili ne yasa ba mai shi ma wannan din nayi saboda na san zan nuna muku yadda aka yi shi yasa muka yi shi amma akwai abubuwa da dama wanda za ku gani ku ce haramun ne kaza ne laifi ne kaza kuma ku ba ku san yadda aka yi ba amma kuma ba namiji bai taɓa mace ba mace bai taɓa namiji ba duk irin waɗannan muna da hanyoyi da muke yi don haka ku rika taya mu da fatan alkhairi ku rika yi mana kyakkyawan zato kuma duk abin da kuka gani ku yi tambaya tukun idan wanda ya aikata abin bai fito ya kare kansa ba ko kuma bai nuna muku yadda aka yi ba to kwa yin amfani da wannan ku ce ba daidai bane abin da aka yi